tambari yana gidan sarki so ya sani kwana a titi yanda muka yi ni da mai so na sa'adatu sa na ba ku labari. Wata ran ba za na manta ba ana taron bikin abokina an hada fati ba na wasa ba ni aka gayyato na yi waka na yi wakar kwana ya burge wa masoya gare ni duk sun yabawa. Da na kammala na gun abokaina sai na ji an kira yi suna na nawai gada ce tana zuwa gona ta zo da farin ciki tana murna tana cewa na gode Allah yau ya nuna mafarkaina. Ta rikice tana ta sumbatu tana furcin akan kana zautu don Allah ta ce mu dau hoto ba matsala na ce mu dauka in ba damuwa ya sunanki. Ta ce mu sa'ada auta ta mata ni zan so da kai mu sasanta na fare na ya bada zancenta kwana a tashi so yana girma mun saban da ban yi aune ba. Tun ba dare bare rana hubbi kun jihar da ban suna kun abban su mata yi batuna washe gari ya ce mu zo tare da ita ce yana son gani na. Washe gari ne wanka na shirya na tafi gidan su babatin karya na shiga gidan na gaida abbanta mun gaisa ya ce ya suna na sannan mamaye sana'ata. Idris mawaƙi na Hausa ce daga tabbatin nan a bar sa san taron ka ba karkadarsa ni ƴata ba za na ba mai waka ba karka kara neman ta. Yana da maganganun da ba daɗi sa'adu tana kuka tana raddi zan tafi har zuwa kastafadi tana cewa ka dakata ne kuma jin zancen ba za na jura ba. Kunci na koma garinmu na dau haƙuri halin mazanmu sai wata ran ina gwar gidanmu sai na ji an kira wayata na daga ne sallama babu amsa. Sai na ji an fashe ana kuka tana dan Allah karka sasarka da ta ce ni ban da tamkarka ce matakin sani ina son ki barin ki da nayi ba a san rai ba. Ta ce mun ka sani ina son kafin auren wani idan gaka in ka guje ni kaga zan hauka ce baban kitin da bai so mu rabu kawai zai fi dan Allah. Kar daga takurawa kanka zan shiga duniya zan barka ta yanke wayar tana ta yin kuka ina ɗauka kawai zance ne ban san da gaske za ta yi ba. Bayan wata guda wata rana na fito gida zani gona sai daga mota kwar gidanmu baba sa'ada ne nan a ciki ya fito ya zo har gurina. Mun gaisa ya ce ba kalau ba na yi nadama ba yar kaɗan ba sa'ada tana ina bai sani ba ta yi wata guda ya ce ba ta in nemo ta dai ba na aurenta. Na danga ta bincike a sa'in nan inda nake tunani ba ta nan yaya zan na kanta ma kenan na shiga ƙauyuka har birane kun neman ta ban yi dace ba. Wuya na sha ta ba yar kaɗan ba kwanan titi ban saba yi ba zan koma gida babu ke ba lokaci ya kure yanzu ku bi ni kuɗi ta ya za ta kaya.